mana ku wanda ta wannan ka ku kwantar da haka to shi kenan ni ba sai kun ba abu ɗaya za ku yi min kawai ku burge ni abin da za ku yi shine wanda bai yi katin jam'iyya ba na APC to dan Allah ya je yayi ranar zaɓe kuma aka ce za a yi zaɓen shugaban jam'iyyar fatin APC ya kasance an zo an rufa ma wannan bawan Allah baya ya samu ya haye kan wannan kujera kawai abin da nake wato malam Talba kenan wato wannan aikin mu ne mu mun san wane ne Talba mu za mu je mu ga mutane wanda ya kamata su zaba ranar zaɓe mun san Talba mun san aikin Talba mun san kuma me zai iya Talba jarumi ne kowa ya san shi kwantar da hankalinka ka duba ka gani shugaban jam'iyya mai ci a yanzu jarumi ne mai ci a jajirtacce ne na yanzu ba a shi ma jarumi haziki ne ba karamin kokari a wannan karamin hukuman ba to don haka mu muna ganin cewa duk halin da ake ciki zamu je mu iya bakin kokarin domin in ba a samu haziki jajirtaccen dan siyasa irin Talba ba to jam'iyyar ta iya rushewa wannan gaskiya ne shi yasa muke son Talba kuma da ni da ku kowanne jajirce mu gani mun zaɓi Talba. Allah ya tabbare ma ku. Talba ya kamata mu yi Talba kuma za mu yi a ƙaramar hukuma. Ai za mu rarraba shi yanda ka san kosai yanda ka san da ake wata kana yawo ko ina lungu lungu sako sako babu inda labarin shi ba zai je ba. Mu kuma za mu bashi gudunmawa. Ko ina da ina. Ko ina da dan Allah. Kai ban san maganar banza maganar siyasa ya ishe ina cikin wannan gida. Ko fita ma gida. Alhaji kwantar da hankalinka. Shi fa wannan bawan Allah da muke ma magana ba irin sauran 'yan siyasa bane mayaudara wannan a faɗa a cika ne ka zo a yi tafiyan nan da kai Alhaji shi ma ya samu da kar ka mai da ni karamin yaro dukkan 'yan siyasan nan ba wanda ban sani ba saboda ka bana harkar siyasa ban da wannan shi wannan da bana wani shi gari ne Talban madara Alhaji wane Talban madara wai Allah ka ƙara maimaitawa ne kace Talban madara an sai iskancin banza wallahi kana ƙara cewa Talba sai na talle ka da mari ka ƙara kiran mun wani Talba a cikin gida ai hakuri aikin banza aikin wobi bi ne za ka yi Talba ka kana ƙara fadin Talba a wurin yawon a'a